kariyar mala'ikun aljanna da na wuta suke ware mutane a cikin makabarta shi duk tunanin sa mala'iku sai ya ɗan gaya wa baba akan yawa ba ka da komai a gurin ana kwace ka ce ba gusa suna zuwa ƙofar makabartar tsoho ya ana ganawa dusan nan zuwa da gudu da ya kawai sai suna yaruwa biyun nan na ƙofar ko su mahala da su kuma uba daga tsoho ya dace a kan ko su mahala da su Musa kai Musa mana ba da kudi na yana busa ba daga na kuma din sun sama ku gamba Isa Badar mai gashi ko bayan mu canja da wani ana ce ina jaruma ina ba haɗu ba haɗu ba haɗu ko wani aiki mutu karabar da ya ce ajal everybody one no more time and I was dying ana ce ina jaruma damu babban mawaƙiya wacce na riga na san ana jin ta amma ba a sani